an ce maka profesoshi duk wannan ba shi bane. Ilimi din shine ilimin da zaka gani a cikin aiki. Shi yasa malamai suka rubuta littafi kamar yadda Ibn Rajab ya rubuta iktida'ul ilmi al-amal, cewa ilimi yana hukunta aiki. Duk ilimin da bai hukunta aiki a gare ka ba ilimi bane. Shi yasa Imam Ahmad kaga dai yawan hadisan da ya rubuta, hadisan da ke cikin musnadil Imam Ahmad kadai wajen 40,000 ne. Daga cikin ba wai su ne hadisansa ba, ya rereyo su ne daga hadisai da yawa. Imam Ahmad ya ce bai taɓa rubuta hadisi ba a ce ya yi aiki da shi ko sau ɗaya ne. To muka nawa za mu zo mu ji hadisai yanzu, musamman yanzu kullum a cikin mutum kullum a cikin waya ganin fa'idoji kace, wannan daga ya gani ya tura, wannan daga ya gani ya tura. Information ya yi yawa, amma yaushe wani abin ma in ka karanta shi kawai fi kake so kawai ka ga abin da kake nema, ba wai ainihin ka ji maganar baka tasirantu da cewa magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ballantana har ka ce zaka kamanta kai aiki da ita. Saboda haka ilimi yayin mutum ba zai samu hasken sa ba sai yayi aiki da shi. To Allah madaukakin sarki yace waɗanda suke da sani ba daidai suke da wanda ba su da sani ba.